Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Na iya One Family Record. Ki sha'aninki mama ga muke da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna ni ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga muke da sarauniyar mata. Masu sauraro, Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Wuya kashi na 3. Bismillahirrahmanirrahim. Da sallama Muhammad ya shigo, ya iske Usman kwance ya limshe ido ya ce, "A'a, ka ga na Badawiya angon Husna." Da sauri Usman ya bude idonsa sannan ya ce, "What? Wallahi Mo ina jin kunyarka. Kar ka sake kira na ka haɗa da wannan yarinyar." Dariya Mo yayi sannan ya ce, "Sorry Uzi, wallahi draman ku ne yana ban dariya. To kai, ka haƙura mana tunda kai ne babba, sai ka ci girma ka kyale ta." Kallon baka da hankali, Usman ya yi wa Mo sannan ya ce masa, "Wallahi sai na ci ubanta, sai na gyara mata wajen zama." Sosai Mo yake dariya ya ce, "Za mu ga da yadda wannan wasa zai kaya." Ka zuba ido. Cewan Usman ya miƙe ya haura sama. Da washe gari, Goggo jin Usmanu shiru ta san yayi zuciya ne sosai. Don haka dare na yi, su Baba Larabe suna dawowa, Goggo ta ce musu, "Dukkan ku zo, ina neman ku da matayenku." Bayan sun hallara a cikin falon Goggo, nan ta yi gyaran murya sannan ta kalli yaran nata ta ce musu, "To, gaskiya ba ku da kirki. A ce kwana ɗaya da wuni ɗaya Usmanu baya gidan nan amma hankalinku a kwance? Ke kam dai suwai batu baki ci sunan uwa ba." Shiro ma mu ta yi tana jin kamar ta zunduma ihu. To ni dai abin da nake so da ku shine a gyara wuya ɗakin ta a saki mata sabuwar fenti. Haka nan shi ma Usmanu a saki masa sabon fenti a motarsa. Sannan a siya wuya sabuwar waya shine bukatata. Kuma a goben nan nake so a yi komai a gama saboda a goben nake so Usmanu ya dawo gida. Shiru Baba Balarabe da Baba Hashimu suka yi. Baki sake Goggo ta raka su da ido sanan ta ce, "Yau na ga ikon Allah me yasa a yi tuwo ba gari. Yanzu dan lalacewa na yi magana daga ku har matan naku babu wanda zai ce min kanzil? Anya kuna so gama duniya lafiya kuwa?" Haƙuri suka hau bata tare da faɗin, "Insha Allah za a yi yanda kika ce." Da haka Goggo ta ce musu, dukkansu su watse su bata waje sai da safe. Kamar yadda Goggo ta bukata, a washe gari aka kira mai fenti. Nan mai fentin ya zo, ya yi wa Badawiya sabuwar fenti a ɗakinta. Sannan aka ɗauki motar Usman, shi ma aka je aka mai sabuwar fenti. Motar tasa ta dawo sabuwa dal da ita, kuma wancan fentin nashi na baya shi aka maida masa. Baba Larabe ne ya sayo wuya sabuwar waya, sai dai ya haɗa ya canja musu tare ne ita da Mahabuba. Da yamma Goggo ta sa a kai ta gidan Usman. Duk da baya nan, amma ta nemi waje ta zauna ta yi zaman dirshan. Har bayan sallan Isha Usman bai dawo ba. Aka yi Goggo ta dawo gida ta ce wallahi babu inda za ta je, kafarta kafar Usman. Hakan kuwa aka yi. Usman sai tare ya dawo gida. Aiko yana hasko fitilan motansa, Aiko ya hasko Goggo a zaune a filin. Ya ce, "Yar gidanta ulsa ita kuma malaria." Fitowa Usman yayi a motar tasa rai a haɗe. "Me ya kawo ki gidana? Kin ce za ku bar gidan ke da yar gwal ɗinki. To ni kuma kafin ku yi haka na bar ku gidan naku. To amma kuma kin biyo ni ko lafiya?" Nan Goggo ta dukar da kanta ta lashin Usmanu har da cewa, "Haba Usmanu na, haba mai gidana na kaina, kai haƙuri, ka zo mu tafi gida kaji?" Da ƙyar Usman ya haƙura, duk da dama yana so ya koma domin ya karya wuya. Ita ma wuya da Mahabuba take faɗa mata cewa Goggo ta je dawo da Usmanu. Cije baki wuya ta yi, tana tunanin abin da za ta masa, don ta san shi ma da shirinsa zai dawo. Da haka ita ma ta zauna cikin shiri, don wallahi dukan da ya mata bai daki banza ba. Duk da baba ya fanshe sa ya siya mata sabuwar waya. Amma kuma ai, marinta da hankaɗa ta da bango da ya yi ai ba a biya ta ba. Kuma ta shirya tsaf idan ya mata wani abu, to ramakonta zai zama dubul ne. Da wannan tunanin Badawiya ta miƙe ta shige wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin kayan baccinta riga da wando, sai zuba kamshi take ta yi. Tana zama ta janyo wayanta ta ji ƙaran hon ɗin mota. Ba ta raba ɗayan biyu, Usman ne, yan ta ji ya danna hon ɗin nan da ƙarfi. Ta san su baba ba za su yi irin wannan hon ɗin ba. Cije baki ta yi tana tunanin, me za ta masa na tarba a daren nan kafin gobe da safe. Nan ta miƙe ta hausa fada Marwa tana tunani. A haka Mahabuba ta shigo ta same ta tana aikin jika ka dawo. Baki sake Mahabuba ta ce, "Ke kuma wannan sintirin me ke haka? Ko dan an ce ya Usman zai dawo ne,
shi da lissafin ki ya kwace kike jin tsoron bugun da zai miki. Wani dariya wuya ta kwashe da shi har tana tafa hannayenta. Mahabuba ta ja da baya tana faɗin. Ke fa wani lokacin sai ka ce mai jinnu. Me na faɗa wanda zai baki wannan dariyar? Ai Mahabuba, dariyan ce ta zo min na maganar da kika faɗa. Ai ni farin ciki ma nake yi da dawowansa. Shi yasa kika ganni ina safa da Marwa. Ina tunani ne da me zan tarbe sa. Ƙura mata idanu Mahabuba ta yi tana son ta gano me take shiryawa, amma idanunta bai hasko mata komai ba. Don haka ta ce, Wiya, me yake shiryawa? Murmushi ɗauke a fiskan Badawiya, sakamakon wani idea wanda ya faɗo mata a cikin kwanyanta yanzu nan. Ta ce wa Mahabuba, ni kuwa me zan shiryawa ya Usman idan ba abin arziki ba? Kar ki fiye bincike fa. Ko ma miye ne zaki ji kuma zaki gani. Don alƙawari na ɗauka wa kaina, ba zan koka ni ɗaya ba sai dai mu koka tare. Girgiza kai Mahabuba ta yi, ta ɗauki cajin wayanta, dama abin da ya kawo ta kenan. Don ba ɗaki ɗaya suke kwana da Wiya ba, don ita ma tana ɗakin ta can waje kusa da ɗakin mama. Bayan ta ɗauki cajin nata, ta juya za ta fita. Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta tsaya cak, tare da waigowa suka haɗa ido da Wiya ta ce mata, ban san ranar da wannan banzan alaƙar da ke tsakaninki da ya Usman zai zo ƙarshe ba. Ina fata su baba su wani abu a kai. Ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi, idan ya bushe aka yi yunƙurin lankwasa shi to karyewa za ta yi. Gabanku da ya Usman gaba-gaba yake ba baya ba. Kowannenku yana jin tsanan ɗan uwansa a cikin jininsa, bayan kuma ku ɗin jini ɗaya kuka fito. A gaskiya gogo, tun da ɗaure miki gindi kina abin da kike so. Ki gane cewa a gaba da ke yake, ba abokin hamayyarki bane ba. Idan kuma ba haka ba, abin da ake ɗauka ko ake tunanin ba wani abu bane ba. To shi zai iya zama babban wani abu wata rana. Domin kuwa babu wanda ya san abin da gaba zai haifar. Ke mace ce Wiya, gidan wani zaki tafi. Don Allah, ki canja wa'innan ɗabi'un naki na ramuwa. Don baki san idan kin yi aure gidan wa zaki tare ba, baki san kuma ba zaki tarar a can ba. Ki haƙuri. Ki sakar wa ya Usman igiyan nan. Dan gani yake yi kamar kin gama rena sani. A fusace Wiya ta ce, wallahi ban sakarwa. Ai ni ba jaka bace ba. A da nake kyale sa, ai na ji a jikina. Me yasa ke baya miki abin da yake min? Me yasa? Me yasa sai ni kadai dole ya sanya wa ido a cikin gidan nan? Ina saboda tsana ne, saboda ya tsane ni ne. To wallahi ba zan kyale ba. Ki ma dana faɗa min wannan magana domin ba ta da muhalli a wajena. Dawowa Mahabuba ta yi, ta zo gaban Wiya ta tsaya ta ce mata, kin yi tambaya mai kyau da kika ce, me yasa ni baya min abin da yake miki? Saboda ni ban raina sa ba, ina ba sa girman sa. Tunda ya Usman ya dawo, kin taba gaishe sa? Kanki fatsaye kike kiransa da suna Usman. To ba sunansa bane ba? Cewan Wiya ta katse Mahabuba. Girgiza kai Mahabuba ta yi ta ce mata, kin yi nisa, ba kya jin kira. Amma jiki magayi, ke ce zaki sha wahala a hannunsa. Wallahi ƙarya ne, za mu sha wahala dai. Kin ga Mahabuba, fita. Fita kawai nace fita. Murmushin takaici Mahabuba ta yi sanin ta ce mata, yanzu ma kuwa, ta sa kai ta fice. Wiya kuma ta ɗauki gelinta ta yafa a kanta. Ta kalli kanta ta ce, kash, no, wannan zai iya tona min asiri, bari in ɗauki hijabi na. Hijabinta dogo har ƙasa, mai hannun zip ta ɗauka ta ɓurma, sai ka ce wacce za ta je tafsiri. Ta saka kai ta fice ita ma a ɗakin. A waje kuwa, sanda Usman ya danna hon, da gudu Mudi mai gadi ya zo buɗe masa gate ɗin, ya shigo ya yi fakin motansa. Bayan ya fito, Goggo ita ma ta fito. Hanyar fat ɗinsa ya ɗauka, fiskansa babu walwala. Goggo ma ta hau binsa a baya. Jin tana binsa ne ya saka shi tsayawa cak yana kallonta. To me kuma kike bi na? Ya faɗa yana tamke fiska. Goggo ta karkace ta gyara tsayuwanta sanin ta ce, kai fa wallahi Usmanu kana warin fitina. Yanzu dan na bi ka ya zama laifi? Ina so ne fa in nuna maka motarka wanda aka maka sabuwar fentinta kuma wancan kalan motar taka aka maida maka. Na gani gobe. Ya faɗa yana ci gaba da tafiyarsa. Goggo ma bata fasa binsa ba. Har ya je bakin kofan zai shiga, ita ma Goggo ta danno kai za ta shiga. Rike kofan Usman yayi ya ce, wai ke Goggo, me zaki mun ne anan? Ya Rasulullahi mai dubun salati, yau na ga ikon Allah. Yanzu dan lalacewa, Usman zan shiga ɗakinka shine kake hana ni har da rufe kofa? Anya kana so ka gama duniya lafiya kuwa? To ma wai, uban me ka aje a cikin ɗakin ne wanda baka so na gani? To wallahi sai na shiga. Idan ba haka ba kuma, mu yi ta tsayuwa a nan ni da kai har ma da ya bayyana. Usman kaman yayi kuka, ya tsaya yana kallon Goggo, wacce ta yi babakere a bakin kofan, ta ƙi yin gaba, ta ƙi yin baya. A ɗan kufule ya ce, ai sai ki shigo ki ga abin da ke son ganin. Ya ɗan ja tsaki na takaici. Tsakin da ya ja ne ya sa Goggo sakin baki tare da cewa, Allah ya mai da rana inuwa ya kai ɓatacce ga hanya, amma dai ɗaki ne sai na shigo. Ta faɗa tana shigewa. Tana shiga ta zauna akan kujeran falon. Usman ya ajiye wayoyinsa akan santa tebul wanda yake tsakiyar falon. Goggo ta ce,
Wannan yarinya dai Mahabuba akwai 'yar mutunci. Yanzu kalli fa yadda gyara maka ɗakin naka. Komai yayi fes-fes sai kamshi ke tashi. Ta gefen ido Usman ya harari Goggo ya ce, sai ki yi ƙoƙari wacce take wajen ki koya mata kafin ki aurar da ita mijinta ya kasa zama da ita. Murguɗa baki Goggo ta yi sanin ta ce, to wai ma me kake nufi ne? Ai wacce kika gama yabonta yanzu nan renon mama ce. Ita kuma wancan mai kama da 'yan ruwan renon ki ce. Goggo na shirin yin magana sai ga sallaman Badawiya. Nan take gaban Usman ya faɗi. Bakinsa har ɗaci yake masa saboda takaici. Shigowa ta yi da hijabinta har ƙasa. Goggo ta ce, a'a, kaga 'yar arziki. Rabi'atu baki bacci ba? Wani kila smile Rabi'atu ta yi ta duka gaban Usman ta ce, sanda dawowa yaya. Goggo ban yi bacci ba. Ina jiran yaya ya dawo ne domin na kawo masa abincinsa. Ba ma Usman ba, hatta Goggo mamaki ne fal a ranta. Amma da shike ita ma tana so ta gansu suna shiri. Ba ta son yawan sa'insa da suke yi. Kawai dai ba ta da yadda za ta yi ne. Kuma dukkan su jikokin nata tana jin sa a ranta. Kawai dai jarabta ce. Wacce ba ta barinta ta tantance abu mai kyau ko mara kyau. Nan Goggo ta hau washe baki tana faɗin. Allah sarki, 'yar arziki. Usman kuwa ƙura mata ido yayi, don ya san wallahi akwai wani abu a ƙasa. Ganyen take dukar da kanta kamar sabuwar munafuka sai zara ido take yi. Dakewa Usman yayi ya ce, ke, ina wasa da ke? Tashi ki fita kafin na fara ƙulla da ke a nan. Ya Rasulullahi mai dubin salati, yau na ga ikon Allah. Kai dai wallahi Usman, akwai ka da warin fitina. Yarinya ta zo, ta kanas ta Kano, ta ƙi yin bacci tana son ta kawo maka abinci, shine har da gwasale ta? To wallahi sai ka ci. Ke Rabi'atu, tashi ki je ki kawo masa. Sake yin ƙasa da kai, wuya ta yi tana murmushi ta ce, a'a Goggo, ai laifi ne masa, shi yasa yake fishi. Haba yaya, ai fishi ba naka bane ba. Duk abin da mutum zai yi, gaba ya kamata ya fuskanta, ya ga idan ya yi wannan abin me zai je ya dawo. Duk kalman da wuya za ta furta, sai Goggo ta ce, Allah sarki, Allah sarki. Saboda haka yaya, ka sauke wannan fishin naka, mu ci gaba da gashi kawai. Bari in ka maka abincin naka. Na san yanzu haka za ka yi wanka, kafin ka fito kuma na kawo maka shi. Tsaki ya kuma yi ya dauki hanyar ɗakinsa, domin baya son dogon magana da ita. Hanyar da zai kama ta, ya hora ta shi yake nema, yanda za ta san cewa shi ɗin ba sa'anta bane ba. Goggo ce ta ɗaga murya ta ce, Usmanu, zo ka kunna min TV, ka saka min Arewa 24. Banza yayi da ita ya shige cikin ɗaki ya banko ƙofa. Murguɗa baki Goggo ta yi sanin ta ce, wallahi ka shiga uku da bakin hali kai kam. Ni dai mijina halinsa fari sol ne. Rabi'atu, kunna min TV kafin ki je ki kawo masa abincin nasa. Usmanu ko zaka mutu, yau anan nayi niyan kallon Arewa 24. Wuya ta miƙe ta kunna mata TV. Ta juya kan santa table domin ta ɗauki remote. Nan idan ta ya sauka akan wayoyin Usman guda biyu. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyanta. Zuwan ta ɗaukar remote ɗin sai ta haɗa da wayan Usman wanda ya fi amfani da ita. Goggo hankalinta yana kan TV bata san wuya ta ɗauki wayansa ba. Tana kunna mata ta fice da sauri ta koma side ɗin mama. Bata zarce ko ina ba sai cikin kicin. Hamdala ta yi da ta ga babu kowa a kicin ɗin. Ta mai da ƙofa ta rufe ta. Ta jingina ta sauke ajiyan zuciya tare da ƙirƙirewa dariya. Sai da ta yi dariyanta mai isanta kafin ta gyara tsayuwanta. Ta shiga WhatsApp ɗinsa ta hau neman namban budurwansa Husna. Nan ta iske wani namba an rubuta baby. Ba ta raba ɗayan biyu Husna ce. Ga saƙo ta tura masa amma bai buɗe ba. Buɗewa ta yi. Tana karantawa ta ji wani irin nishaɗi ya baibaye mata zuciya. Tsayuwanta ta gyara nan ta hau rubutu tana turawa. Mintuna 7 kacal ya ɗauke ta. Bayan ta gama ta cusa wayan a cikin hijabinta gabanta yana faɗuwa. Abincin ta haɗa masa a tire ta jera masa. Ta ɗauka za ta fito kenan suka yi karo da mama. Nan ta ƙwalo idanuwanta waje. Haɗe rai mama ta yi tana kallonta. Don siffanta ya yi kama da na marasa gaskiya. Ke? Don ubanki wannan zara idanu da kike yi na menene? Anya kina da gaskiya kuwa? Mukut, wiya ta haɗe yawo mai kauri sannan ta fara ƙoƙarin saita nutsuwarta. Don ta san in ta yi taɓargaza, mama ta gano ta ubanta za ta ci kafin Goggo ta kawo mata agaji. Wiya ta ce, babu komai fa mama, dama ya Usman ne ya dawo. Shine na ce barin kai masa abincinsa sai na ba su haƙuri. Tsaf mama ta sake tsayawa tana bin Wiya da kallo ta ce, anya ba da Wiya ba wani abin kika yi Usman ba? Turo baki gaba ta yi sanin ta ce, haba mama, ni kenan ba zan taɓa yin wani abin kirki a yabe ni ba? To ai na san halinki ne baki da mutunci, barin ma abu idan ya shafi tsakaninki da Usman. Wiya ganin mama tana shirin tsaida ta ballo mata ruwa, yasa ta raba gefen mama ta wuce tana kunkuni. Mama ta ce, za ki dawo ki same ni. Assalamu alaikum. Ta yi sallama a falon. Goggo da hankalinta yake kan TV, ta amsa mata ba tare ta kalle ta ba. Ajiye tire ɗin Wiya ta yi, sannan ta fakaici idon Goggo ta ajiye Usman wayansa.
ta ci gaba da murmushi tana cike da farin ciki. Zama ta yi kusa da Goggo, ta ɗauki remote ta canja tasha. Nan ta iske ana wani American film mai daɗi sosai. Don haka ta gyara zamanta. Kallanta Goggo ta yi ta ce, "Oh Allah, ni Zuwairatu, yau na ga ikon Allah." Rabi'atu, don lalacewa, kina gani ina kallon Arewa 24 amma kika canja mun? Ni fa bana son wa'innan mutanen. Ba su iya komai ba sai mugunta da rashin imani. Haba Goggo, wannan fim ɗin ya haɗu sosai wallahi. Mu kalla kawai, ai tun da suke kallon Arewa 24 ɗin. To ni ina jin yaren da suke yi ne? Cewan Goggo. Wiya ta ce, to shikenan, zan dinga fassara miki Goggo ta kin ji? Da haka suka yi shiru. Duk abin da aka faɗi, Goggo za ta ce, Rabi'atu, me suka ce ne? Wiya ta faɗa mata wanda za ta iya faɗa mata, wani kuma sai ta yi shiru. Wani guri aka nuna, mutum biyu suna ba wa Hamata iska, inda ɗayan yake jiggan ɗayan kamar zai kashe sa. Da ƙarfi Goggo ta furta, ya Rasulillahi, Rabi'atu, taimaka masa mana kar ya kashe sa mana. Kai Goggo, fim ne fa, ko kin manta ta ya zai kashe sa? Amma dai Rabi'atu, kin san wani lokacin mutum yana ji kamar ba fim yake kalla ba ko? Cewar Goggo. To dai Goggo ki yi shiru mu kalla. Goggo ta ce, mu kalli me? Wallahi sai dai ki canja. Haba Goggo, fim ɗin ya ɗauko daɗi fa kuma za ki ce na canja? Gaskiya ni dai Goggo ba zan canja ba. Nan Goggo da 'yan ɗakin nata aka hau gardama. Goggo na cewa wallahi ba ta kalla ba. Cewa take ba za ta iya kallon wannan runtun zunubin ba ana cin zali. Wiya kuma ta ce ba ta canja ba. Muryan Usman ne ya katse su. Dan Allah ku fita. Goggo akwai kayan kallon nan a site ɗinki. Dan Allah ku je can. Dire yayi ina buƙatar na huta. Ba na son hayaniya. Kallon sa Goggo ta yi ta ce, kai dai wallahi Usmanu ba dai bakin hali ba. Yanzu lalacewa kai ba abin farin ciki bane ba a wajenka. A ce mun zauna muna kallo a falonka? Gaskiya ni ba abin farin ciki bane ba. Don ba na son hayaniya. To ba za mu tafi ba. Idan mun ga dama sai mu kwana a nan. A Goggo da shirin da ta zo masu sauraro. A ni kan ba zan kwana a nan ba. Na ƙara gaba. Auta yana can yana jira na. Bari in je in ɗauko shi ni kuma sai mu samu ma mu kwanta mu huta. Kafin nan in Goggo ta gaji da tijarar tata. Na dawo in ci gaba da ɗauka muku rahoto akan abin da ke wakana a tsakanin su. To masu sauraro duka anan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku ku huta lafiya. Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske kaka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya bi da kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni san ka bulala gun masoyi, wai zafi gare ta bindinta akwai kaiwai. In ta bige ka take din za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san ka ketar wasa zuciyoyi, a sanadinta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon sowa zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba taifod ba ne mashi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi yin za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yi gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wanda ba zai gani ba. So kenan mai hakuri ya so ya kanta ka dukan mataki, dan san juriya ta kansa ya zama sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauki, a cikin so ana buƙatar mai karaki, sannan so yana buƙatar birji na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba,
me rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba, inda Jamil a so ka naunai ni ba jiyagu ba, ba zan yo sake ya dauke ni ya yada ni ba. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.